Wai, ko ya kaki sai Khadija? Kanan zaki. Ki ya ga mun kaya? Za a yaga miki kaya to menene? Abu ne wanda kin gane? To ni ki yaga min na. To kin ga. Ko zo in yaga Ke miki na sai ki to tsaya yanzu zamu canja shot din. Sai ki kama nata. Kin gane? Ki yaga shi. A tsayin maka wani misali yanda abin Lalle da ke ce da ya muke saurayi na. yanda abin da ya yaga ka san yaga kaya? Yaga ta zaki Yaga zaki. Yaga ta zaki a ga jikinta. Fita Allah ke bakin ce ba za ki iya ba. Dole uwan nan. Fita je can. Yaga har kasa kaya nawa ne rigan za a canja. Kina ji ko? Wani action kawai a tamfan nan. Yaga. Ke yanzu fito. Wai, ko ya kaki sai Khadija? Kanan zaki. Kana zan shigo? To. Wato action. Action shiga. Kice yanzu. Wai ya ga wani gaske? Mana. To tunda ke waki bari a ga miki naki watan da na tsaya ba Ba ta zo in yaga an gan zan yi. Lalle ke ce ke ban saurayi na? Saurayin ki mijinki ne? Marita. Kika mare ni? Ake haka.